Dan kwarai madubin dangi Allangiwa kayan rataya sai ɗauka hakikanin gaskiya jihar Kebbi yanzu ba mu da sauran kallo sai dai mu kare ma Allah godiya mu daɗe ma annabi salati mu daga hannu mu duka mu ce amin. Amin Allah alhamdulillah muna ƙara godiya gare ka. Dama ita gaskiya ba ta nema ado rana idan ta fito ta hannu baya iya tare ta. Zakaran da Allah ya nufa da tara kowa na mazuru ga shawo sai yayi matasa ku yi dariya ku yi murna. Da ana taimako mulkin kama karya mulkin ɗayan gidan suwa ne da wani yanzu kan za ku san menene roman demokuraɗiyya wannan kirari ba na kowa ne ba face Mejo Janar Aminu Bende tsayayyen ɗan takarar gauna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema zakakuri kuma haziki fasihi. Wallahi haka take babu kuskure cikin magana ga shi dattijo mai tsayawa kan magana guda ya riga ya fito mana da kyakkyawan mana wata taimako da inganta rayuwarmu don Allah kun taɓa ganin ɗan siyasar da ya rubuta alƙawalan da zai wa mutane. Shi kam ya rubuta kuma ya ɗora alwashi muhimman ayyukan su ne samar da tsaro kiwon lahiya kula da tattalin arziki samar ma matasan da suka sha wahala wurin gwagwarmayar karatu aikin yi. Allah ga wata magalar mu kuma da ba mu samu mun kai karatu yaƙi da jahilci ba. Kakka samu damuwa zamani ne free education za a yi. Alhamdulillah. Da haka ranar zaɓe ku fito kwanku da ƙwarƙwata ku an ta mai da ruwan ƙurƙanku domin ya samu nasara.